Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da wannan lokaci. A wani dauke da wasu sababbin fina-finai wanda za su fito a gobe Laraba. Da farko dai kake mu zo da bayanan namu, idan yau ne farkon zuwa ka wannan shafin namu, ka daure kai wani subscribe da alamu kararrawa da zarar mun daura shirye-shiryen mu za ku same su haka insha Allah. Wa'annan sababbin fina-finai ne wanda za ku samu a cikin group namu na VIP kenan. Wanda muku bayani, idan kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP za ka yi dokar lambobin mu ne take mana magana ta WhatsApp, ko kuma ka shiga link namu na group mu na Telegram da ko na WhatsApp wanda muke sakawa. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP insha Allah za ka biya kuɗin ka ne sai mu saka ka a cikin shi, wanda duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka samu a cikin group na VIP insha Allah. Muna saka fina-finai ne guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan za ka yi mana magana ne ta WhatsApp, ta nan ne za ka samu duk wani sabon film daga kowane kamfani insha Allah. Muna saka fina-finai ne guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP za ka yi ɗaukar lambobinmu ne na WhatsApp kenan, ko kuma ka ɗauki lamba ta wannan ta Libya wadda za ka min magana ko shi ƙasa ke insha Allah. Idan ka min magana zan gaya ma yadda za ka biya kuɗinka. Idan ka biya kuɗinka zan saka cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamu karara, zara mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan fina-finai ne kaɗan daga fina-finan za su fito gobe Laraba kenan idan Allah ya nuna muna. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP za ka ɗauka lamba ta wannan ta Libya, ko kuma idan ka ga lamba wadda za ka ɗauka, duk lambar da ka ɗauka insha Allah za ka yi mana magana ta WhatsApp kenan. Za mu gaya ma yadda za ka biya da kuɗinka. Idan ka biya kuɗinka insha Allah za ka samu da sabon wani film, duk wani sabon film da ya fita a ranar da film ya fita a ranar za ka samu a cikin group kenan insha Allah. Idan kana buƙatar shiga ciki kenan za ka iya mana magana ne ta WhatsApp kenan insha Allah, ta lambobin namu da muke tura muku. Idan ka ga lambar mu kenan za ka ɗauka insha Allah sai ka mana magana ta WhatsApp sai mu saka ka cikin group kenan insha Allah. Mun gode, sai mun ji ku.